Haba, haba yaro. Haba malam. Baka da hankali ne? Ya zaka shiga gaba na? Yaro ba maula nake ba. Ba maula nake ba. Ni ma kaddara ce ta kano wannan gari. Ya ta na shigo binne ne ma. Wata da wata ne ina ta neman ta. Allah ya sa ka ganta. Gashi. To erka kuma erka er kulluwa. Ni ne ubanta. Kana nufin wannan yarka ce? Yata ce ta ciki na. Yau wata dotan ne rabon da na ganta da idanu na akan dan abin da bai taka kara ya karya ba ta fashi ta shigo binne. Dattijo. Na'am. Ka gaya min gaskiya. Na'am. Halak malak wannan yarka ce kai ka haife ta? Yata ce ta ciki na. Ni fa nake rantse ma tsofai tsofai da ni zan yi ma ƙarya ne. Ba na son wasa. A gaskiya nake gaya ma. Yarka ce halak malak kai ka haife ta? Ni na haife ta mana ko dan ka ga na fuska zaka ma wada wuri ta wada kai ne mahaifinta ni ne nan na haife ta dattijo ka tabbata wallahi ya dace ya dace kuma tsautsayi yau wata da watanni na neme ta na rasa aka ce min tana binne an ganta shine na to neman ta ya sunanta to kulluwa na karade binne in yi nan in yi nan wani gurin ma ina tabbatar maka in zan tsallaka titi sai dai ya tsallaka dani a wulbaru kamar rake dattijo na muje zagaya muje a ka san ce ne muje kai inje na ban san ka ba ka dauke ni a mota ba te mako kake nema ba te mako nake nema kuma kake ni gaskiya to na ce maka muje to kada ka damu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lafiya lau. Yanzu cikin ikon Ubangiji sai gashi mahaifi na Allah ya sa ya shigo cikin gari. Shine nace da zai yi. Ni ma da sai na dauko shi in kawo shi domin su gana da babu ko? To alhamdulillah. To yayi. Nagode. Kai kada kada kace mun zaka zo da babanka. Kwarai kwa, ai kin san gida da mata? Shi yasa na shigo in ga idan kun kintsa sai in je shigo da su. Baka da matsala duk a shirye muke, shi muke jira. To shikin. Dan yi kasa kasa da mu yake. Zai zo. Wadata shinka da bakin bo.
biya. Dattijo. Me yake faruwa ne? Kaji ai wata ku zo ko? Wallahi ji haɗa ku mu daje kai ta asibiti. Ka fata mutu. Yawwa, alhamdulillah gashi ma ta farka. Yayi kyau. Ai abin ne. To yanzu da ta mutu. Da Allah. Me zan ciwo? Da Allah ya isa. Da Allah zauna baba. Ai Zainab, oga ya riga ya tsiyar. Wannan shine dattijan nan shine mahaifin kuluwa. Kuluwa me zamu ci daga gare ki? To ai bari ku ji. Domin babu wani abu na rashin gaskiya da muka shirya. Sunna ce muke so mu raya. Din nan gurin babu wanda yake da laifi. Sai kai Malam Musa. Kamar yaya zaki gaya min wannan maganar banzar? Ku sace min ya ina neman ta yekara da yekaru. In ganta kuma ki doke min bagolo-bagolo gudun maza ba wanda ki ce ni na lalata yata. Yanzu da ka zo ka tadda ita a nan gurin. Ka ganta da muguwar shiga ne ko kuma ka ganta da yunwa a jikinta? Ke tashi. Tashi tashi ya ganki. Tashi. Kalle ta. Akwai rama a jikinta ko wani abu? Wai me yasa wasu iyayen da suke son su dinga wa ƴaƴansu auren dole? Me yasa suke son sa ƴaƴansu a cikin masifu ne kala-kala na rayuwa? Kana ɗaya daga cikinsu Malam Musa. Kai kuma Oga, kana son kuluwa ne har yanzu za ka aure ta? Ko kuma ka fasa ka canja ra'ayinka? Domin ni ba zan taɓa yi kuluwa auren dole ba sai abin da take so. Kani ke jira? Ina santa. Kuluwa, har yanzu akwai son Oga a cikin zuciyarki ko kin canja ra'ayi? Don ni ba zan taɓa miki auren dole wanda Malam Musa ya so yi miki ba ya haɗa ki da hudu tsohuwar dukiya. Ina san shi. Zauna. Dawo mana baba. Ai sun da zan raya ko? Zaman ka. Malam Musa. Na'am. Alheri ne yasa muke zaune da irka kuluwa. Tsananin so da ƙauna ce ta sa muka ka har yanzu da ita. Ka amince a bata wanda take so ko kuma za ka tafi da irka ka je ka bata hudu tsohuwar dukiya? Ah! Wannan hudu kuma kuskure na riga ne kuskure. Ai kin san ba dama zuwa maka da kare. Kuma laifi na ne ni na ɗauka. Kuluwa, ki duba girman uwarki Ramalla ji kanta, ki yafe ni. Ai ma baba ka yafe ni. Na yi miki ba daidai ba, na so lalata miki rayuwa. Ka yafe mu. Wayo Allah na, auren dole bai ba rayuwa. Ya ta an giza min kuɗi, ya ta yi min a ringizo. Na tabbatar yau da na koma karkara, wallahi na san ina gaban alƙali ɗaure ni zai. Alhamdulillah zai maganar jakwanci ni zan jin same shi masa magana. Kina nufin wai idan an nemi masa magana ya aminta ya soki duk wannan wahalar da nake sha ta kau. Wallahi ta zo ƙarshe. Wallahi Alhaji zan so ka. Saboda da gaskiya nake ba. To an yi wannan shi ba komai sauki a wurina.
jinsa. Barin tanzarta an jinsa mishi. Alhaji. Alhaji na gode da dawan da kike mu. Na ji daɗi sosai na gode. Ya fa wani abin da yasa na kira ka maka kebanci anan gurin ba na bane watan na kan tsinci kaina cikin damuwa a duk lokacin da gangariya na ganta a cikin damuwa kuma na fuskanci gangariya ba wata da bata da wata damuwa da ta fice damuwarka shi yasa nace da Allah barin kebanci ka in yi ma magana domin wallahi tallahi duk lokacin da take cikin damuwa ni ma na kan tsinci kaina a cikin damuwa oh kara ta ta kawo kurin ka kenan ko okay na gane ba wai ta kawo karaka bane ni na gani da ido na dan akwai lokacin ba da zo tarar kana ta dukanta ban ji dadi ba raina bai so ba shi yasa nace bari zo nemi wannan alfarma Alhaji ka san wani abu cewa ne tar ara mun taranta mun 50,000 idan na samu zan maida mata abinda muka yi fara ita kenan to Japan what is 50,000 ai ni da ka kira ni kai mun magana zan baka 50,000 yanzu akan 50,000 shine kake dukanta ai ba daidai bane da 50,000 ne zan baka this is 50,000 okay Alhaji ba magana ba na ba eh ba wani abu kawai nagode nagode Alhaji nagode sosai thank you very much Hello Gangariya. Mun hadu da Alhaji ya bani 50,000. Kin ga na hada da na wurin ki ya zama 100,000 kenan ko? Eh? Good. To shikenan sai na ganki. Yayi. Ni dai yanzu ba ku wani abu da nan kariya ta sani wanda ban yi mata ba. Amma har yanzu duk irin abin da nake nuna a gurin ta ban samu ba ta shi kuma sai asara nake ta yi na kuma daina ba wa iyalina haɗin kai sun zama abin tausayi to an zo ƙarshen zancen ya za a yi ni da gidana ta turo na falo ita kuma tana cikin ɗaki a kwance tun da ta ya barci ni kuma lokacin da na fito ta kulle ɗakin ba to yau za ta sha mamaki zan yi iya abin da zan yi sai na tabbatar da na raba ta da duniya haƙiƙa na taka kuɗi kuma na san ina da kuɗi saboda haka zan fuskanci kowane irin hukunci da za a yi mun a kan gangare
ina mace ka zo zaka kashe ni Gangariya me ka magana zan kashe ki gani ne wata ilin na kwanta kusa da ke alaba shi kya amanta da ni ba wannan mu zan mu gudar zo kai mu gudar zo kai mu to fita ka fita daga shi daki na ka fita da muke amanta da ni bana fita Jeka to naji gaskiya na gaji yau zamu ga ya mata gaskiya ki ni sai na ga ya mata tabbatuna wai tsaya wai musun me kuke ta yi haka gaskiya umma yau ni na gaji yau zan fasa kwannan ku miki ji abba yana tare da wata yarinya na ganshi tare da wata yarinya ranan nan hammari na tai ta dauka ni budurwarsa ce ah gaskiya ne umma ni ma na ganshi lokacin da na ganshi ma yana rike da jakarta to amma gaskiya kai da Allah ya isa Wawa ma ya tambaye ku wannan magana. Maganan ma da kuke ƙarya ma kuke yi gaba daya. Ita wadda kuka ganci da ita bu kusanta ba? To eh dan uwan shi ce. Kuma ma duk da kuke wannan magana ba magana aurenta ma fa zai yi. Kun zo kun tsaya kuna ta gulma kuna ta abinda ba shikenan ba. To kowa ya wuce tafiya je ya kwanta. Ai dama motsin ku na ji na fito. Wuce kowa ya je ya kwanta ai dare yayi lokacin bacci kuma yayi. Ya isa.